Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Hussaini. Nai kuka ne juyayi da kashe ka Imam Hussaini. Ya dan manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum kuna tare da Al-huda Foundation 313 TV. Sunana Murtada Umar Ishaq. Kamar yadda kuka kasance tare da mu a cikin waɗannan kwanaki 10 da suka gabata na watan Muharram, a cikin shirinmu mai taken suna Tarihin Ashura. To insha Allahu anan muka zo zango na ƙarshe, wanda binciken namu a yau zai kasance akan yadda Imam Hussain alaihi salam ya kasance a filin Karbala. Duka dai za mu ci gaba da sauraron wannan bincike ne daga bakin Malam Abubakar Muhammad Sanusi. Malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajjil farjahum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn. Yan uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalan gidansa tsarkaka bisa ta'addancin da aka yi ma jikansa Imam Hussain alaihi salamu a filin Karbala. Kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata cewa wannan runduna mai ƙarfin gaske wadda Ubaidullah bin Ziyad ya turo a ƙarƙashin komanda Umar bin Sa'ad domin su zo filin Karbala su yaƙi ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan runduna ta iso a filin Karbala. A yau insha Allah za yi magana akan abin da ya faru a wannan fili na Karbala. Bayan isowar ita wannan runduna mai ƙarfin gaske, wanda wannan mayaƙa daban-daban da komandoji wanda kamar da muke bayani sun kai runduna abin da ya kai 20,000 za su yaƙi mutanen da ba su kai 100 ba, kuma cikinsu akwai mata da yara. Imam Hussain alaihi salam bayan isowar wannan rundunar mai karfin gaske da ya fuskanci cewa yanzu fa ba su da wata rahama illa iyaka kai guri suke su kashe shi a wannan hali. Imam ya masa huɗuba. Bayan Imam ya yi bismillah, ya yabi Allah, ya yi salatin manzon Allah, wajen ya yi shiru, kowa ya shiru yana saurare ya ji abin da Imam zai faɗi. Imam ya fara magana yake cewa, bayan haka ku duba nasabata ku gane wane ne ni, shin ya halatta ku zub da jinina? Imam yake cewa, shin ba ni ba ne ɗan annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ni ne ɗan wasiyinsa Imam alaihi salam ba ni ne ɗan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ba ni ne ɗan uwan Hamza ba. Imam ya ci gaba da huɗuba mai tsawon gaske, amma dukkanin waɗannan mutane ba su hankalta ba, sai mutum guda wanda ake ce mashi Hur bin Yazid ar-Riyahi, kamar yadda muka ambata shine mutum na farko wanda aka fara turowa ya tare shi a wannan fili, ya hana shi ruwa ya sha, ba gida gaba babu gida baya, ya tsare shi a wannan fili na Karbala. Bayan Imam ya gama wannan huɗuba, ya dawo da dare yayi, ya tara sahabbansa da matansa da 'ya'yansa, yake ce masa habbansa bayan ya gode ma Allah, shi ma ya yi addu'a, yake ce masu Allah ta'ala ya saka masu da alkhairi. Bai san wasu sahabbai da su kamar sahabbansa ba, waɗanda suka sallama mashi a irin wannan lokaci mai wahalan gaske. Yake cewa waɗannan mutane babu wanda suke gurin kashewa face ni, kowanne na mai izini babu laifin da ya koma ga 'yan uwan shi da iyalansa, saboda ni suke harin kashewa, ku bar ni su kashe ni. Dukkanin sahabban Imam Hussain alaihi salam babu wanda ya tashi. Suka ci gaba da cewa, ya dan manzon Allah, idan mun tafi mun bakka me zamu ce ma al'umma, me zamu ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Suke cewa wallahi in za a kashe mu, a ƙona mu, a ƙara raya mu, a ƙara kashe mu, a ƙara ƙona mu, wallahi ba za mu bakka ba dan manzon Allah. Imam Hussain ya ci gaba da masu addu'o'i, sannan ya ba da umarni akan cewa a je a gina rami a gewayen su bayan haimomin su kenan inda mata suke, a sa wuta domin ya zama cewa kada a biyo su ta baya.
bayan sun haƙa wannan ramuka an sa wannan wuta, suka ga wuta na tashi shimur da alannan Allah. Bayan ya ga wannan wuta shi ne yake ta izgili na dariya, yake ce ma Imam Hussain alaihi salam ya hura wuta ne tun yanzu kafin ta lahira. Imam ya kalle shi yake ce mashi kai ka fi cancanta da shiga wuta ba ni ba. A wannan lokaci ne ɗaya daga cikin sahabban Imam Muslim bin Al-Hajjaj ya zara mashi domin zai harbe shi da kibiya. Imam ya hana shi, yake cewa ban so ya zama cewa ni ne na fara yaƙa su, ko bari su fara yaƙan mu. Imam ya hana shi. Da ya hana shi wannan yaƙi, bayan da waɗannan mutane suka ci gaba da shirin yaƙi, suka fara ma randan Imam ruwan kibau. Da suka fara musu ruwan wannan kibau ne Imam ya ce ma sahabbansa cewa yanzu fa su shirya. Da suka shirin yaƙi suka ci gaba da yaƙar su, suna yaƙar su kowane ɓangare, suna yaƙa kowane ɓangare, wanda a randan Imam Hussain alaihi salam sai da suka a wannan yaƙin da aka fara yi sun kashe sama da mutum 50 a cikin randan Imam Hussain alaihi salam, wanda su mata wannan ɓangare an kashe adadi mai yawan gaske, wanda daga baya ne aka koma ana mubaraza, wanda cikin randan Imam mutanen da ba su fi 70 da wani abu ba mayaka, yanzu an kashe mutum 50 saura bai hin tsaro ba. Haka suka taɗa manzon Allah a wannan waje, ba su da wani guri illa su kashe shi. Daga nan wannan da ake ce mashahur, bayan dawowar shi yake ce ma Imam, yana kuka yana cewa ya Imam, ni ne mutumin da aka turo domin in tare ka a wannan waje, na hana ka sha ruwa, na tsare ka, na hana ka koma kuma garin kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace ya Imam, za a iya gafarta min? Cewa tabbas ya gafarta maka. Imam yake cewa ya roki Imam cewa ya mai izini ya fara fita domin ya mubaraza da wa'annan makiya Allah, ya je ya fito da su da wa'annan makiya Allah. Hor ya fita ya ci gaba da yaƙi, yana yaƙa wa'annan makiya Allah, yana yaƙa su, suna yaƙa sa. Hor ya kashe da daman gaske, shi ma Hor ya zama cewa sun kashe shi, ya yi shahada a wannan lokaci. Bayan shahada Hor, Imam Hussain ya zo yana share mai jinin da ke jikinsa da tarbar da ke fuskarsa. Imam ya mai addu'o'i, yake cewa lallai mahaifiyarka ta sa maka sunan da ya dace da kai, ka cika Hor, ma'ana intacce kenan. Hakanan bayan Hor ya yi shahada, daga cikin sahabban Imam akwai mutane daman gaske da suka ta mubaraza. Daga cikin waɗannan sahabban na Imam Hussaini bayan Hor akwai irin su Wahab, wanda Wahab yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haɗu da Imam Hussain alaihi salam a hanyarsa daga Makka zuwa Kufa, wanda shi ma ya taho da banasare ne amma ya musulunta, ya dawo kuma yana bin Imam Hussain alaihi salam da shi da matar shi da kuma mahaifiyar shi da ake ce mata Wahab. Shi ma ya fita ya mubaraza da waɗannan kafirai makiya Allah, ya dinga masu magana su ma an cewa yanzu haka dan manzon Allah, ya yi masu maganganu, amma duk da haka ba su yi saranda ba. Har na mai izgili akan cewa Imam Hussain alaihi salam yanzu bai ma da mutane, har ya je ya dauko wanda ba musulmi ba, ya ce masu shi yanzu ya musulunta kuma a hannun Imam Hussain alaihi salam. Shi ma ya yaƙi ya kashe mazaje da daman gaske, wanda shi ma dai a wannan lokaci ne ya zama cewa shi ma Wahab ya yi shahada a filin Karbala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka cigaba da mubaraza. Imam Hussain sahabbansa suna fitowa ɗaya bayan ɗaya, irin su Sa'ad bin Hanzala shi ma ya zo yin mubaraza, shi ma ya shahada a filin Karbala. Haka nan Muslim bin Al-Hajjaj shi ma yana daga cikin jarumai waɗanda suka zo suka yi mubaraza da waɗannan makiya Allah, shi ma dai ya yi shahada a wannan waje a filin Karbala. Amma duk da haka waɗannan makiya Allah ba su da wata rahama a zuciyarsu, kullum gurin shine kisa. A lokacin da Al-Fadl Abbas ya roki Imam Hussain alaihi salam cewa ya mai izini ya je tunkaro waɗannan makiya Allah, saboda zuciyarsa tana tafasa saboda irin izgili da irin kisan da suke ma sahabban Imam Hussain alaihi salam. Amma ya ce mai ya haƙuri ya tsaya, saboda idan ya tafi yanzu ya je aka kashe shi, to yanzu waye marƙin tuta kuma, shi ne marƙin tutar shi. Haka nan dai Al-Fadl Abbas ya yi haƙuri. Bayan ya yi haƙuri a wannan hali da yake ciki, sahabban Imam suna zuwa ana mubaraza da su. A wannan lokacin ne mata na ta kuka, suna da kishin ruwa, sai da ta kawo ma Imam Hussain alaihi salam dan jariri wanda ake ce ma Abdullahi Rabi. Da aka kawo mai shi, take cewa ishi ke ji yana ta kukan ruwa. Haka ya daga shi sama, ya tunkaro innan makiya Allah, yake ce musu idan ni ne muku laifi ko ga hana ni ruwa, wannan yaron dan watanni ne muku, ku taimaka mai da ruwa ya sha. Ana wannan hali ne wani makiyin Allah da ake ce mashi Harmala, Allah ka la'ance shi, ya daga kibiya, babu inda kibiyan ta tsaya sai a wajen jaririn nan, ta zama kaman an mai yankan rago. Jini ya cika hannun Imam Hussain alaihi salam, ya daga ya watsa sama, yake cewa ya Allah, mutanen Annabi Salih
ka halakar da su domin sun soke taguwar annabi sallallahu. Ita kuma taguwa ba ta kai darajar mutum ba. Ya Allah kana ganin abin da wa'annan maƙiya Allah suke mana. Haka nan Imam Hussain alaihi salam ya dawo da shi wajen sai da Zainab Kubra salamullahi alaiha, yake cewa ɗanki bai samu shan ruwa ba sai dai sun shayar da shi. Imam ya ɗauke shi ya zo ya sa takobinsa ya gina rami ya mai kabari a nan ya rufe sa. Haka nan da ya sahabbai Imam suka cigaba da mubaraza har Aliyu Akbar shi ma ya fita. Kafin ya fita Imam Hussain ya kuka ya rike shi yake cewa ya Allah idan muka so mu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna duba ne zuwa ga Aliyu Akbar, amma ya Allah wayannan maƙiya Allah suna kokarin kashe shi. Ya Allah ta'ala ya la'ance su ya musu muguwa addu'a. Haka nan Aliyu Akbar shi ma ya fita ya je mubaraza da wayannan maƙiya Allah, ya zama cewa shi ma sun shahada da shi a filin Karbala. Mata da yara suna ta kuka a wannan lokaci, a wannan hali suna ta kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna a ruwa suke so sha, suna a basu ruwa. Daga nan ne Al-Fadl Abbas ya ɗauki salka ya hau dukinsa domin ya je ya ɗebo ruwa. Ya fita a wannan dubun dubatan maƙiya Allah wanda dama sun tare Imam Hussain ne a ɓangaren da babu ruwa ba komai a Sahara, suke ɓangaren ruwa domin ya kaita su. Al-Fadl Abbas ya fita domin ɗebo ruwan nan ya ci gaba da ya ƙasina ya ƙashi, sai da ya fasa wannan dubun dubatan maƙiya Allah ya je wajen kogin da ake ce mashi kogin Farat domin ya ɗebo wannan ruwa. Bayan ya ɗebo wannan ruwa ne ya taho ya ɗebo shi ya cika salkashi ya rataya ya haɗi ruwan zai sha. Ya tana cewa yanzu ya bar ruwa sai da Zainab ba sha ruwa ba, ga yara ƙanana ba sha ruwa ba, da haka shi ba zai sha ba tukunna sai ya kai masa wannan ruwa sun sha. Haka nan ya taho ya hau dukinsa suna ya ƙashi yana ya ƙasu. Daga nan sai ya cewa wannan hawa ma damar suka bashi suna ɗaiɗai to ba za su iya gamawa da shi ba, saboda Al-Fadl Abbas sun san cewa jarumi ne wanda kamar da tarihi nuna cewa manzon Allah shine yayi ma Imam Ali wasiya akan cewa bayan sai da Fatima ya je ya auro mahaifiyarsu wadda ake ce mata Ummul Banin a kabilarsu, da dama kabilarsu mai karfi ne saboda zai taimaka ma Imam Hussain alaihi salam a filin Karbala. Kuma tabbas Al-Fadl Abbas ya kashe manya-manyan su, ya kashe mai kadaman gaske, suka fara mai ruwan kebo ta ko'ina har zama cewa sun fara mai ruwan kebo, sun fara jiga ta Al-Fadl Abbas alaihi salam. Wani nan Allah ya zagaye ya sara hannun shi na dama hannu ɗaya ke yaƙi da shi, hannu ɗaya ga tuta kuma ya rasa wannan salkatar ruwa a jikin shi, suka sare mai hannun shi suka da ya kasu ya mai da tutan nan a bakinsa yana ya kasu suna ya kashi wani nan Allah ya ƙara zagayewa ya ƙara sare mai hannun shi na hagu. Wani sallar Abbas zai mace tutan nan ta faɗi, mutum shi ma ya faɗo akan doki. Mutum in zai faɗo akan doki idan yana da hannun sai ke fara durowa kafin ya faɗo, amma saboda Al-Fadl Abbas an sare hannayen shi gabaki ɗaya, bai da hannaye gabaki ɗaya, ta fuskar shi faɗo jini na zuba a fuskar sa, amma duk da haka ya miƙe yana gudu domin ya kai wannan ruwa saboda ya riga ya alƙawari akan cewa ya kai masa wannan ruwan za su sha. Wannan muke Allah suka ci mai ruwan kibau, wani harbo salkar nan ta ruwa. Bayan ya harbo nan salkar ta ruwa ruwan ya ci gaba da tsiyayewa amma yana ta gudu saboda alƙawarin da ya ɗauka cewa zai kawo masa rasha. Mata na kuka suna ta kishin ruwa. Haka nan Al-Fadl Abbas suka ci gaba da harbin sa da kibo har zama cewa Al-Fadl Abbas ya faɗi bai iya kai wannan ruwa ba. Anan ne shi ma dai Al-Fadl Abbas ya shahada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan shahadarsa bai kawo wannan ruwa ba, Imam alaihi salam shi ma ya ci gaba da shiri domin ya fita. Bayan ya shiga wajen mata da ƙananan yara ya ban kwana da su akan cewa shi ma zai fita saboda ya san wa'annan maƙiya Allah da shi suke hari kuma an kashe kowa. Sai ɗan shi Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam ya yi yunkuri da tashi, dama bai da lafiya, yake ce ma sai da Zainab Kubra ta rike shi saboda idan ya fita za a iya karar da zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan aka rike shi bai fita ba. Imam Hussain alaihi salam ya fita wajen wa'annan maƙiya Allah ya ci gaba da yaƙi suna ya ƙashi da suka ci gaba da harbin shi da kibau da masu suna harbin dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ya zama cewa Imam Hussain alaihi salam saboda ya faɗo akan doki ma duk da haka bai tsaya ba, ya ci gaba da ya ƙasu suna ya ƙashi sai da suka ce masu kamar da malaman tarihi suka ambata cewa a jikin Imam Hussain alaihi salam sai da aka kirga sama da kibau da mashi 100 a jikin Imam alaihi salam. Bayan ya faɗi Imam Hussain alaihi salam sai ga cewa yanzu Imam ya riga ya faɗi ya yi shahada.
bayan ya yi shahada ne, bayan sai wannan dokinsa ya dawo wajen mata da ƙananan yara su ga cewa tabbas yanzu babu mahayin shi, an kashe Imam Hussain alaihi salam. Bayan Imam Hussain alaihi salam sun kashe Imam alaihi salam, Umar bin Sa'ad ya bada umarni akan cewa a je a turo kan Imam Hussain alaihi salam. Bayan ya tura wani mutum na farko da ya je zai turo kan Imam Hussain alaihi salam, sai da ya je ya kalli fuskar Imam, sai ya daga takobi zai sare kan nan, ya ga ta mai kama da fuskar manzon Allah, ya kasa sarewa, dawo da gudu ya ce wallahi ba zai iya ba, ya ga yadda ya kalli fuskar shi ta yi mai kama da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya dawo a kowane ranar Allah wanda ake cewa Shimr bin Zaljawshi, ya tura shi da ya ji mutum ne zuciyarsa ta riga ta bushe, kamar yadda sai da Zainab ta tambayi Imam Hussain alaihi salam bayan ta ga wa'annan makiya Allah sun ci gaba da yaƙi, take ce mashi menene sanadiyyar bushewar zuciya ya Imam? Yake cewa ai zukatansu sun cika da haram, wannan shine sanadin zukatansu suka zama cewa sun bushe ba sa jin kira saboda sun ci haram. Hakanan dai hakanan sai da ya yi ta kokari ya cire kan Imam Hussain alaihi salam. Bayan cire kan Imam Hussain alaihi salam, ya je ya kai shi gaban Umar bin Sa'ad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka dawo suka kita a mata da yara, suka kona wannan himamin nasu. Bayan sun kona su suka kama suna dukansu, suna tare musu hijabai, wanda a ka'idar yaƙi da mata da yara haramun ne ya zama cewa an kita a masu, amma iyalan manzon Allah ba samu wannan mutuncin ba. Suna dukansu su ɗaure su da sarƙoƙi. Bayan sun kona himamin su suka tafi da su, an ciccire kan sahabban Imam Hussain alaihi salam, suka tafi da su a fadar Ubaidullah bin Ziyad domin shi ma ya shirya kai su zuwa ga shugaban shi Yazid bin Muawiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lil muttaqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken suna Tarihin Ashura. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafukanmu na yanar gizo domin samun sababbin shirye-shiryenmu, kamar irin YouTube channel ɗinmu mai suna Al-huda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Al-huda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙonka ya buwayi, isar da juyayi.